Hello? Salamu alaikum. Ba ma bukatan salaman ka, kai ne Abbatu Soft? Ni ne. To mun kidnapping din budurwanka. Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gama? Inna lillahi. Nace ka gama salatin? Na gama. To kudin ka miliyan 2. A bayan labai. A taimaka a sassauta, a taimaka. Ba ragi miliyan 2 ne. To ba damuwa, ta ya za a kawo kuɗin? Yanzu sai mu samu mu shirya muku kuɗin. A to bari in turo ma akan nan ba. Ok, to shikenan, godiya nake yin labai. Gaskiya kin yi sa saurayin kina son ki. Hello? Ina jin ka yin labai. Gaskiya kana son budurwankan nan. Me ka gani yin labai? Naga ana gaya ma ne baka tsaya wani bata lokaci ba. Kasan wasu mutanen mun kira su bata mana lokaci suke ƙarshen da suka ga mun kashe mutum. Allah sarki. Hala aurenta da kai. Ita ce wacce nan aura. To gaskiya ne. A ina za a yi bikin? A Kaduna ne. Kaduna? Wallahi. A to ina Kaduna ina Jos. Ai dan lokacin ya zo ko ku gayyace ni dan zo. To a Jos kake? A Jos nake a Bukur. Ai kana zo an gondo ka tambaya waye dan fone ba uban da bai sanni ba. Har gidanmu da akai ka. Yawwa, na gode. Kai, ƙarya nake ma fa, ni dan gwamba ne. Ka jira ka ga me zai faru. Kai, An gwando ki ko? na rantse ma da Allah ni dan gwamba ne. Kai. Aha. Hello? Ka kula min da budurwata, duk abin da ya same ta wallahi har iyayenka ma ba dan bari ba.